ce an kusan rufe karɓar katin zabe. Mutane kuna gani dai ko'ina yadda addinai daban-daban a cocina da ko'ina ake kiran mutane akan zuwa su ɗauki kati. Muna cikin tsari wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya cewa mutane ne za su je su yi zaɓi shugabanni. A bar zancen cewa in ka zaɓa za a iya yin magudi, wannan kuma ka bar su da Allah. Masu amfani da kuɗi da zalunci kun zaɓa su ƙwace muku, wannan Allah zai kama su. Amma dai akan abin da yake zahiri, ko kuke zaɓen shugabanninku. Kada ku zauna ba ku ɗauki kati ba, ku zauna ba ku jefa ƙuri'a ba, sannan bayan an yi zaɓe an fitar da wanda ba kwa so, ku zo kuna cewa an cuce ku. Saboda haka muna maimaita wa jama'a wanda ba shi da kati, namiji da mace, a fita a je a karɓi kati. Ranar zaɓe maza da mata a fita a je a zaɓi waɗanda ake gani sun iya aiki, waɗanda kuma suke da amana. Wannan shine kullum muke faɗa, kuma muna ƙara tunawa mutane, kuma muna fata a cikin 'yan kwanakin da suka ragu za a mai da hankali a kan yi. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah Ubangiji ya raba mu da shugabanni azzalumai. Allah Ubangiji ya dubi kukan da talakawa mu suke ciki, ya kawo musu sauƙi. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya wa jama'an mu maganin abin da dame su na yunwa da rashin tsaro da talauci da tsadar kaya. Allah ya kawo mana sauƙi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.